Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka ce zamu bidiyo yadda ake withdrawing. So yanzu da zan fara wannan bidiyon, abinda nake bukata shine dan bayuwa ka tsaya ka nutsu, ka kalle shi cikin nutsuwa, kar ka yi abin da gaggawa. Duk abin da zaka yi ka ringa yin a hankali, sauri ba naka bane ba. Ka tsaya ka kula sosai wajen yin withdrawing din, saboda bana so ka samu matsala wadda za ta sa ka lalata coin ɗinka ko ka kona coin ɗinka ga baki ɗaya. So abin da za ka yi shine, kaga za ka shiga airdrop ɗin nan, kana danna airdrop kamar yadda Hamster kuma za a yi listing a 26 za a yi listing. Kuma exchangeoji da suka riga suka bamu sun bamu exchanger guda kusan 5 suka riga suka bamu, sai on chain guda 1. So exchangojin nan da aka riga aka bada, akwai exchanger da ake buƙatar dole sai ka riga ka je ka yi KYC, kamar Binance exchanger. Mutane a wancan karin lokacin da aka yi suna an ce mutum ya je ya KYC, sai ya je yin KYC sai ya zo ya sake yi withdrawing gabaki da kuma abinsa ba zai taɓa zuwa ba, domin baka cika wannan ka'idojin exchange nan. Idan ka san kana da issue na KYC, ka zabi on chain zaka je ka zaba irin su Tonkeeper, su ba ruwansu da KYC ko kaza ba ruwansu da wannan KYC din. A nan din ma akwai exchange da suka ce ba ruwanta da KYC, kamar irin su EBE kaga ba ruwanta da KYC, kamar yadda suka faɗa ba sai kai KYC ba, zaka iya wannan, zaka iya zaba tawa ba mu santa ba. So mutane na san da yawa za su zo su tura a Binance. Akwai wanda suke da issue din withdrawing a Binance. So bari mu fara da Binance, yadda ake withdraw a Binance duk ɗaya ne. Za ka zo kamar yadda riga ne bayani, on chain airdrop abin da ya shafi Tonkeeper ne, irin su wallet din da suke MyTon Hoop, to irin wannan nan shine wannan option din. Akwai waɗanda suke da multiple account. Idan ka san kana da multiple account, ba na recommending ɗinka ka zaɓi Telegram wallet. Kada ka zaɓi Telegram wallet idan ka san account ɗinka yana da yawa. Hamster Combat kana da account guda 20 ko 30 ko 50. So abinda za ka yi ɗan baiwa shine ka zaɓi wancan, ka zaɓi duk ka je ka tuttura su akan Tonkeeper. Kan Tonkeeper za ka yi amfani, kan Tonkeeper ɗan baiwa. Kar ka je ka yi amfani da wannan da Telegram wallet, domin mun sami issue sun riga sun rike mana kuɗin mu har yanzu ba su cika. Mutane, a lot of people sun yi asara. Abokina kusan 1.7 million ya rasa dalilin amfani da wallet Telegram. To shi yasa muka ce wannan karin ba za mu ba yan baiwa shawara wasu sa a Telegram wallet ba. Ga delay ma na saki, ga delay suna da matsala. So Bybit ma wasu kari sun ce suna da, ka dai zabi duk exchanger da kake so, banda OKS exchanger kowa ya riga ya san sun daina aiki a Najeriya. A cikin nan guda biyu ne zaɓin ka, ko ka zaɓi Binance ko ka jira nan gaba maybe Hamster Combat su karo exchangeoji irin su Bitget maybe su sa nan gaba. Amma dai yanzu akwai exchanger Binance. Na san kowa Binance zai tura kayansa, saboda kowa yana so ya tura exchanger tier 1. So abinda zaka yi dan baiwa, zaka taba wannan Binance din, kamar kana so ka tura abinka Binance, zaka taba Binance. Kana taba Binance, abinda suka fara ce maka, suka ce do you have Binance account? Kana da ita. In baka da ita sai ka danna let's create, sai ka create ɗinta. Ka tabbatar ka riga ka yi KYC a Binance ɗin ka dan baiwa. Kar ka je ka tura abin nan ba tare da ka yi KYC ba, kamar yadda nake maka magana. Sai ka sa I have it, zaka danna I have it. Kana danna I have it, me ake bukata kamar yadda suka riga suka faɗa. Wannan yana da matukar muhimmanci ka tsaya ka tsoro wannan, domin 21 shine nan an gama, za a rufe wannan withdrawing din gabaki. Daga nan zuwa 21 za ka yi wannan abun. So abinda za ka yi dan baiwa, za ka tafi cikin Binance ɗinka. Za mu je Binance. Gashi za mu je Binance. Gashi mun tafi Binance. Oh my god, network yana mana wannan. Gashi mun tafi Binance. Bayan mun riga mun je Binance, so abinda za ka tafi, kana zuwa Binance dan baiwa, za ka tafi nan sai ka danna deposit. Kana danna deposit dan baiwa, abinda za ka shine za ka yi search dan Hamster. Gashi nan Hamster Combat, gashi nan kaga ya fito. Za ka taba shi. Bayan ka riga ka taba shi, gashi nan withdraw ton address, za ka danna shi. Bayan ka riga ka danna shi, so yanzu za mu ɗauki address ɗinmu na Binance. Gashi nan za mu ɗauka. Bayan mun ɗauka, gashi nan za mu saka shi a nan gurin. Kaga gashi za mu saka shi a nan gurin. Bayan mun riga mun saka shi a nan gurin, gashi za mu saka memo ɗinmu. Za mu ɗauko memo, gashi nan za mu ɗauko memo. Gashi za mu ɗauko memo. Ka tabbatar ka riga ka sa memo ɗinka, ka tabbatar ka ga nan address ɗinka, nan memo ɗinka. Gashi nan memo ɗin nan, idan baka saka wannan memo ɗinka ba, withdrawal ɗinka ba zai zo ba. Idan baka saka ba, ka yi confirming ɗin cewa ka saka shi daidai. Wannan 100 duka ka yi confirming. Duk abinda za ka karka gaggawa ɗan baiwa, kamar yadda nake maka magana.
ka tabbatar ka riga ka sa shi, kaga shi nan address ɗina nan ya hau, memo ɗina ya hau, na yi confirming shine duk ka riga ka duba, sai ka sa yes, sai ka sa save and choose. Ka za ka sa save, za ka danna save, gashi nan ya fara min processing, kaga shi nan yanzu yayi, kaga shi nan na zaɓi Binance ɗina, gashi abuna ya riga ya hau. So gashi nan ka gani yanzu na riga na yi withdrawal ɗina ya nuna mun good. Idan akwai wanda suke cewa mu mun sa Binance baya yi, idan ka san ka sa Binance baya yi, abinda zaka yi dan baya zaka zo ka danna reset ɗin nan, kana danna reset ɗin nan, reset to withdrawal zaka danna, zaka ƙara sa reset and choose, kana sa sai ka ƙara sa okay, zaka ƙara sa okay sai ka ƙara zaɓar Binance anan, sai ka sa to insha Allah abin ka zai. Wannan shine yawa, sai ka dawo gashi nan kaga ka riga ka yi withdrawal, gashi nan kaga ma ya ƙara samu. Yau wanda suke da wannan kuskuren na karasa a have reset. Kamar misali idan kana yau na jaɗi da aka zo gurin nan, kamar kana so bayan ka riga ka sa a Bybit sai ka ce ka canza shawara, kai ba nan zaka riga ka sa, ko bayan ka sa OKS kai ka canza shawara sai ka ƙara danna reset. Idan ka ƙara danna reset to an baka dama ka ƙara zaɓi ne, to wannan damar zaka ƙara zaɓi kamar yadda kuke gani. Gashi za mu yi reset, yanzu gashi na danna reset, yanzu gashi to yanzu a Bybit nake so na sa, kaga yanzu ina so na sa a Bybit kamar yadda ka riga ka gani. To zan tafi Bybit ɗina, gashi na tafi Bybit, gashi ina tafiya Bybit, cikin Bybit ɗina zan je in ɗauko address ɗina, gashi nan na tafi Bybit ɗina, gashi zan yi searching ɗin Hamster, gashi ina searching ɗin Hamster, gashi ina searching ɗin Hamster. Network ne yake ta mana rawa ga baki daya. Gashi bari in ƙara danna deposit, gashi na tafi deposit, gashi ina searching ɗin Hamster. Yau gashi nan, yau Hamster ɗina gashi ya riga ya fito, ka gani, ko ka sa HM ɗin na STR, kana sa shi gashi nan sai riga sun wannan. Yau wato shi ma zan je in ɗauko abinda Bybit suka zo. Idan za ka yi Bybit, idan za ka zaɓi Bybit kake so ka tura ɗan baya, abinda nake so ka gane, idan Bybit za ka tura option ne guda uku suka riga suka bamu, sun bamu option ne guda uku. So abinda za mu yi shine na farko suka ce mu sa Bybit ID. Mutane na san da dama ba su san yadda ake duba Bybit ID ba. Za ka tafi cikin Bybit ɗinka, ta dawo, ka gani ka dawo nan, abinda za ka danna kan ɗan mutum ɗin nan, kana danna kan ɗan mutum nan, wannan shine UID ɗinka, gashi nan za ka yi kwafi ɗinsa, gashi nan mun yi kwafi ɗinsa, gashi nan mun yi kwafi yayi kwafi, gashi nan sai mu zo mu saka shi a nan gurin, gashi nan za mu saka shi a gurin nan, kaga mun saka shi a gurin nan, Bybit UID mun saka shi. Yanzu me suka ce mana? Saura Hamster deposit suka ce mu je mi, gashi nan za mu je mi, gashi nan ka gani ma ya fito, gashi nan za mu saka ton, gashi nan za mu taɓa nan gurin, gaga mun taɓa nan gurin, gashi nan kaga mun taɓa nan gurin, gashi nan mun ɗauko adres ɗinmu, saura memo. Ka tabbatar ka riga ka sa memo, kullum abin da nake maka magana, ka tabbatar ka riga ka sa memo. Za ka saka memo ɗinka a nan, kana saka memo ɗinka, ka gani na saka UID ɗina, na saka adres ɗina, na saka wannan. Ka tabbatar kowanne sai ka yi cross checking kafin ka riga ka sa saving. Ka gashi nan duka ka tabbatar ka sa. Bayan ka riga ka tabbatar ka sa, sai ka sa save and choose. Gashi nan za ka sa save and choose, gashi nan ka gani ka yi, gashi nan komai nawa gashi nan ya riga ya hau, gashi nan ka gani me ya nuna min na zaɓi Bybit. Idan duk lokacin da ka ga dama kana so ka canza exchange, kawai reset da zaka sa, kamar yadda ya riga nuna maka, kaga na nuna maka yadda ake so a Binance, na nuna maka yadda ake sa a Bybit. So wannan shine yadda ake wannan abu. Idan kuma wancan da kake so, gashi nan duk zaka zaɓa duk abin da kake so. So wannan shine, saboda haka muna fatan za ku kalli cikin wannan bidiyon ba cikin nutsuwa zaka kalla, ka tsaya kalle shi, komai na yi maka shi dalla. So wannan shine, muna godiya sosai.